users of accounting information. Yau abin da zamu kalla kenan, users of accounting information, ma'ana masu yin amfani da accounting information. Darasin da ya gabata mun tsaya mun yi definition na accounting, mun kawo jawabi a kansa, mun ce za mu ci gaba a yau da users of accounting information. Duk da a baya an ce ko yanayin jawabin yana yin sauri, to za mu jaraba bi a daki-daki a wannan karan. So however, mun yi bayanin accounting as well as a process of identifying, measuring, recording, classifying, summarizing, analyzing, interpreting, and communicating financial information to users for what? For decision making. So now za mu ga su waye users of accounting information, sannan kuma kowane user me zai iya yi da accounting information ɗin da ya samu. So number one, za mu fara da farko, muna kira da owners. Owners su ne masu mallaka ko waɗanda suke da business ɗin. Waɗanda suke da business ɗin at the end of accounting period za su so su gani how is the business progressive or digressive. Shin business ɗin nasu ci gaba yake ko ci baya yake. Ko for example, a ce yanzu muna nawa 2026, a ce a 2025, a ce a 2025 an ci ribar like mu ce 10 million, an ci ribar 10 million a 2025. So za a gani owners za su duba okay an ci ribar miliyan 10 a 2025, to amma kuma ai 2024, a 2024 kuma maybe an ci ribar 11 million. To ya kenan ba wai riba ake riba farko, a'a, amma kuma somehow business ɗin yana kamar ci baya, riba ta ragu daga 11 million zuwa 10 million. Haka za su bincika, su so su tambayi managers me yasa wannan abin ya ragu daga 11 million a 2024 zuwa 10 million a 2025. Idan za a iya gyarawa, then a gyara. Idan kuma ba za a iya gyarawa ba, wannan hukunci ya rage nasu. So owners za su duba shin is the business worth it a ci gaba, ya cancanta ma a ci gaba da yin shi, wannan kenan. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da owners za su iya yin amfani da accounting information for kenan. Number two, akwai za mu ce managers. Managers kuma su ne wanda suke kula da day to day activities na shi wannan business. Managers sun gani 2025 10 million, 2024 11 million. So why? At the same time kuma maybe mu ce wannan, a ce a 2026 kuma 2026 kuma da ta zo sai a ce kawai sai suka ga ai an ci riban miliyan 20. Okay, miliyan 20, so okay miliyan 20, amma kuma shekarar baya ai miliyan 10 aka samu. To yanzu an samu miliyan 20, wani abu ne mai kyau daga ta waje. To amma kuma at the same time simultaneously competitors, ma'ana wanda suke irin wannan business su kuma sun samu ribar maybe miliyan 40. Is that a good thing? No. Su ya aka yi suka samu miliyan 40 ko kuma kuka samu miliyan 20? Sai a duba me yasa. Mu ma'aikatan mu manual labor ɗin mu yayi yawa, su suna da supreme productivity saboda suna da injina, ko kuma muna da unnecessary expenses, kashe-kashen kuɗaɗen da bai kamata mu yi su ba kwata-kwata, kuma dai ko ma'aikatan mu sun yi yawa, ko muna siyo kaya a wuri mai tsada, ko kuma abin da ake kira da economy of scale, ma'ana ba ma yin producing kaya da yawa a lokaci guda, wanda zai sa ya kasance the more you produce the cheaper it becomes. However, koma dai meye dalilin, managers suna cikin users of accounting information. And then next one za mu ɗauki employees. Employees su ne waɗanda shi that very business ya ɗauke su suke yin aiki. Ko mun san kowa yana son ci gaba, so employees suna buƙatar in sun duba okay da an ci ribar miliyan 1, shekara ta gaba miliyan 2, shekara ta uku miliyan 4. Okay, wannan business ɗin kenan is reliable, za mu iya dogara da shi. Bayan reliable kuma there is very likely, akwai yiwuwar cewa nan gaba maybe albashi na zai ƙaru, maybe zan samu wani benefits, maybe allowances, maybe bonuses, maybe. That means to, amma kuma idan business na faɗuwa baya, that means kowa ya ɗaure jakarsa.
ko employees za su yi amfani da financial information domin me su yanke hukunci su gaba da zama ne a nan, is it reliable, ko kuma there is very likely na cewa nan da lokaci kaza za su kasance marasa aiki yi. Bayan employees akwai investors. Investors kala kala ne, amma dai for now zan yi magana akan investors in general. Investor shine wanda zai zo ya sa kuɗi a business ɗin a matsayin ana running business ko da shi ko ba shi, wanda idan an ci riba za a bashi wani portion na riba, wannan shine investor. Za a fara business, in an ci riba za a bashi wani ɓangare na riba, haka zalika in faɗuwa aka yi za ta shafe shi. Those are investors, ya danganta shi ya sai ko ma dai me za mu yi bayanin dole daga baya, amma investors in general su ne wanda zai zo ya sa kuɗinsa a business, sai in an ci riba za a bawa da zama already kun yarjejeniya ga kasan da za a baka ko ga naka. Ko bayan investors akwai number 5 akwai lenders. Akwai bambanci tsakanin investor da lender. Lender wanda shi kuma aron kuɗi zai baka. Wannan investor misali za a ce an ci ribar 10 million ko like 20 million ɗin nan, ko sai mu ce za mu raba 50-50 ne da investor, meaning zan ɗau miliyan 10 ya ɗau miliyan 10, 50-50, saboda shi ya bada kuɗi ana running business, maybe ni na iya business da ina running ɗinsa, kaga that's investor. What about lenders? Shi kuma a'a kawai zuwa ne outsourcing iya kuɗin nake so ya ara min, meaning ko na ci riba ko ban ci riba ba, regardless the lenders do not care, ba su damu ba, kawai in lokaci ya yi zan biya su abin da ake kira da interest, wanda shi ake kira da kuɗin ruwa da Hausa. Interest za ka biya su, ba ruwansu da ka ci ribar miliyoyi ko ka faɗi miliyoyi. Their interest, when their interest is due you have to pay. Yayin da lokacin biyan interest ɗinsu ya yi da buƙatar ka biya su. Bayan investors da lenders akwai as number 6 mu ɗauki government now, hajiyar gwamnati. What government does with accounting information? Gwamnati tana so ta ga maybe gwamnati za ta tantance shin wannan lokacin ga harajin da za mu biya, gwamnati za ta fitar da me accessible profit ɗinmu ko kuma taxable profit. Misali ka ci riba kaza, gwamnati za ta yi ascertaining, okay your accessible profit is kaza. Maybe gwamnati ta ce kai yanzu tax relief kake buƙata, ko ma dai me, government uses accounting information. So after the government we have as number 7 creditors, ko kuma mu kira su suppliers. Su ne waɗanda muke siyo kaya a wurinsu, ko waɗanda muke siyo kaya a wurinsu maybe za su so su ga accounting information ɗin saboda su gane how likely it is mu kasance za mu iya biyan su idan mun karɓi kayan su bashi, ko za su duba okay ga yanda shige da ficen kuɗin ku yake, kuna kuma in kun karɓi kayan ku ba da bashi, kuɗin ku bad debt ya yi yawa. However bayan nan akwai ne za mu iya ɗaukan general public al'umma gaba ɗaya, ko saboda kai tsaye za mu iya ce akwai kamfaninnikan da irin masu public limited companies wanda suke iya shirya shares ɗinsu da hannun jarinsu, wannan duk at the end of accounting period sukan ɗauki financial information ɗinsu su buga maybe a jaridu, a gidajen TV, a internet da sauransu, saboda me ya kasance open to everyone, kowa zai iya kalla. Saboda in ka kalla ga ribar da kamfani kaza ya samu, ga faɗuwarsa, ga operations ɗinsa, ga kaza ga kaza ga kaza, za ka yi deciding whether ka siyi hannun jari ko kuma kar ka siya. So waɗannan kaɗan kenan ko kuma wasu kenan daga cikin users of accounting information da kuma dalilin da yasa suke amfani da accounting information ɗin. A darasi na gaba za mu kawo abin da ake kira da accounting concepts and conventions, ma'ana wanda su ne dokoki, ƙa'idoji ko kuma ladubba da ake bi domin recording financial accounting transactions. So idan akwai mai tambaya zai iya ajiye tambaya a comment section. However, bye for now.